daraktan lafiya Alhaji Aminu Yahaya Kurfi, daraktan lafiya na karamar hukumar Katsina, mai girma daraktan wasanni Alhaji Ira na Lado, wanda yana ɗaya daga cikin masu taimaka mani a ita wannan babban ministry da nake jagoranta, masu girma abokanan aikinmu wanda muke tafiyar da wannan ministry tamu, masu girma shugabannin jam'iyya wanda suka mara ma shugaban jam'iyya na karamar hukumar Katsina baya, masu girma masu kula da asibitocinmu na cikin lunguna da sako wanda suke a wannan karamar hukuma tamu, wanda ba dare ba rana kokari kuke buga kun kyautata ma al'umma don ganin sun samu lafiya, 'yan jarida, jami'an tsaro, mai girma SA na religious Alhaji Bishir Dangambo, kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da suke tafiyar da wannan shirye-shirye namu, sauran 'yan kwamiti, 'yan jarida, jami'an tsaro, jama'a assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda shi ne ya haɗa mu a wannan wuri kuma ya ba mu dama ta mu zo mu ƙaddamar da wa'annan kayayyaki na katin asibiti da kuma wasu magunguna da za a taimaka ma 'yan uwanmu marasa ƙarfi da suke zuwa wannan asibitoci a cikin wa'annan lunguna. A wannan magunguna wanda za a bayar, za a bada su ne kamar yadda Malam Abubakar ya faɗo a nan asibitoci da za a bada. Na san dai akwai tudun yan likita, akwai rafin daɗi, akwai shinkafi, akwai abbatuwa, akwai kwado da sauran wuraren wuri 12 ne wanda za a bada wannan kayayyaki. Akwai katin asibiti guda 13,000 wanda za a bada, wanda kowace asibiti tana da kati guda 1,000. To amma akwai asibitin da su ne suka nemi suna so in akwai yiwuwar a bada gudunmawar wannan kati, ita ce asibitin Rahin Daɗi, ita guda 2,000 za a bata. Shi ne dalilin da ya sa katin nan ya zama guda 13,000. Sannan akwai magunguna na yara kala guda 4 wanda za a bada. Akwai maganin tari, akwai maganin masassara, akwai magunguna nau'i guda 4 wanda su ne za a bada. Kowace asibiti za a bata kwali guda 4 wanda a cikin wannan kwalin akwai magani guda kwalban magani guda 60 a kowane kwali, wanda idan ka hada jimillar wannan magani guda 2,640 ne za a bada a cikin wanda yake cikin wannan kwalaye. To wannan na ga abin da ya kamata, kamar yadda amini na Alhaji Tanimu Sade ya magana da sauran mutane, a mai girma gwamnan jihar Katsina ya zaɓe mu don mu kama mashi aiki a lunguna da sakuna. To idan mutum ya jawo ka ya ce ka zo ka kama mashi, kai ma ga wata hanya da za ka iya taimakon al'umma kuma ka taimaki kanka. To taimakon al'umma shine wanda ya baka wannan jagoranci, ko yaya ne bakin ƙarfinka ka yi wani abin da zai taba rayuwar al'umma, musamman marasa ƙarfi da suke a cikin lunguna da suke a karkara. Wannan dalili yasa daga ya kamata mu taho mu ci gaba da kamawa, muna tallafawa don ganin al'umma sun samu sauƙin rayuwa a inda suke zanne. Zan yi amfani da wannan damai in yi kira ga al'umma, ba sai wanda ke rike da mukamin gwamnati ba ko yake da wani mukami na siyasa wanda aka zabe shi. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba dama to ya taimaka da gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ya taimaka ma al'umma don ganin al'umma sun samu sauƙin rayuwa. Shi taimako wanda za ka yi, wanda Allah subhanahu wata'ala zai biya ka, to za ka yi shi ne kana raye. Ma damar baka raye, to kai maganar wani taimako da za ka iya yi ma wani, to ya yanke wa daga kanka.
kai kanka taimakon da za ka yi ma kanka shine sai in akwai sadakatin jariya da ka bari ita ce za ta rinka gudana a gare ka. To jama'a da 'yan kasuwanmu da ma'aikatan gwamnati da mu 'yan siyasa da jami'an tsaro da 'yan jarida duka mutum mu kara haɗa hannu da ƙarfi don ganin mun kirkiro wasu abubuwa da za mu rinka taimaka ma 'yan uwanmu marasa ƙarfi wanda suke zanne a wasu wurare. Misali, na yi tunanin buga wannan katin asibiti don ganin an taimaka ma al'ummar da suke wannan wuri. Katin nan mun sani su ma ma'aikatan lafiya suna jin daɗi idan mun kawo katin nan don ganin an tallafa ma al'umma. Katin nan naira 100 ake saida shi. Wata kila nan ɗan bai lafiya ba ta da halin da za ta iya zuwa ta yanki wannan kati don ganin ta kai shi asibiti. Shi kuma malamin asibiti idan yana zaune a asibiti ba zai iya rubuta maka magani ko ya duba ka ba ko likita ya duba ka ba tare da katin asibiti ba. Idan gudunmuwa za ta je ta samu ta magani a wurin wani, idan ta zo wuri na babu kati zan ɗauka wannan kawai ta zo in bata kuɗi ne ko ya zo in ba shi kuɗi ne. Amma in akwai katin naga an rubuto daga asibiti kila maganin nan bai wuce 3,000 ko 5,000 ko ma nawa ne, akwai al'umma da suke da niyyar taimakawa. To sai naga ya kamata ko ba komai mu yi kawo wannan kati don ganin an tallafa kuma mu kawo da magani bakin iya gwargwadon ƙarfinmu, wanda kuma muna kira ga sauran al'umma su yi koyi da irin wannan abubuwa, su ma a zo a ci gaba da yi, mu haɗa hannu da ƙarfe mu ci gaba. Al'umma suna bakin iyayensu don ganin sun taimaka ma al'umma. To amma ina kira a harkar lafiya jama'a su ƙara ba da ƙaimi a harkar lafiya don ganin an taimaka ma al'umma sosai. Wannan kusan shine a takaice jawabin da zan yi game da ƙaddamar da wa'annan kayayyaki wanda muka ƙaddamar, da fatan Allah ya sa ma kayayyakin albarka, da fatan su jami'an lafiya da suke kula da wa'annan asibitoci Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa na tafiyar da aikin su kamar yadda suke yi. A maganar hidima ta ma'aikatan lafiya, hidima ce ta aikin Allah, wanda wanda zai taho bai lafiya, kai malamin lafiya kai zai dora ma duka ciwon. In baka yi mai abu ba zai ga kai ne baka yi mai abu, kila abin da yake so ma in kai mai ka cutar da shi, amma in baka yi ba zai ga baka kyauta mashi ba. To ku ƙara haƙuri, ku ƙara jajircewa. Wannan aiki da kuke yi aiki ne da kuke yi na gwamnati, amma ku sani aiki ne na Allah. Ita lafiya sai da ita ake yin komai. Na gode muku kwarai, Allah subhanahu wataala ya ƙare muku jagora, Allah ya ƙara taimakon mai girma gwamnan jihar Katsina akan ayyuka da yake yi na alkhairi, wanda ba dare ba rana kullum burin mai girma gwamnan jihar Katsina talakan jihar Katsina ya amfana da gwamnatin jihar Katsina, talakan jihar Katsina ya amfana da hidima da ake ta gwamnatin jihar Katsina. Wannan ne yasa mai girma gwamnan jihar Katsina a kullum za ka ga ayyukan shi. Sauran gwamnoni idan ka ce jihohi za ka ga kamar daga ɗan dagoro da an shigo sai ka ga an yi wani gini wanda da ka shigo garin za a ce gwamnan wannan lokaci ne ya yi shi. Amma shi Malam Aminu Bello Masari a karkara inda mota ba ta iya zuwa, a nan yake fasa hanya, a hidda hanya inda za a je a yi kasuwanci. Idan mutum bai lafiya a ɗauko shi zuwa babban asibiti. Idan wata harka ta samu ta murna ko ɗaurin aure ka tada mota ka je karkara. Yanzu idan ka tafi karamar hukumar Dutsen ba akwai hanya wanda wannan gwamnatin ta yi, wadda take wannan hanya ita ce take fita ta hada da Safana, za ka iya fita ka yanka ka koma Batsari, wanda irin wannan hanyoyin su ne mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi don ganin an tallafa ma rayuwar al'umma a wannan jihar tamu. Akwai makarantunmu wanda wannan gwamnati ta gyara, akwai abubuwa da dama wanda wannan gwamnati take yi karkashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari, adalin gwamna. So muna kira ga al'umma mu ci gaba da tayi mai girma gwamnan jihar Katsina da addu'a Allah ya bashi ikon sabke nauyin da ya rataye kan shi na al'ummar jihar Katsina. Allah ya taimaki gwamnatin jihar Katsina, ya taimaki gwamnatin Najeriya baki daya. Allah subhanahu wata'ala ya zannar da jihar Katsina lafiya. Wannan fitintunu sun mun samu sauki cikin yadda Allah.
to Allah ya ida kwaran ne mana da su ya zama babu sauran fitinu a jihar Katsina da ma Najeriya baki daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.